Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. Aisha Hannana Buhari ya ba da izinin a ɗaura musu aure da angonta Muhammad Turad, kuma wakilin sarkin Zazzau Ciroman Zazzau ya amsa ma Muhammad Turad auren Hannana. Jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Sarkin To wannan kenan, kamar yadda kuka gani, wannan bidiyo ne inda aka yi sigar ɗaurin auren 'yar gidan Aisha Buhari wato Hanan Buhari, yayin da wakilin sarkin Zazzau wato mahaifin Muhammad Turad ya wakilta wani shi ma ya zo ya karbi wannan aure nasa, yayin da limami ya ɗaura wannan aure. Sai dai ba mu samu complete bidiyon ba, duba da ya kamata a ce mun sanar da ku ko kuma kun ji nawa aka biya wannan sadaki. Sai dai kuma bidiyon ɗan shot aka same shi, ba a samu complete yanda abin yake ba. Wannan aure babu shakka an yi shagali sosai yanda kuke bakwa tunani. Duk da dai ɗaurin auren an taƙaice shi ne a iya cikin bila wato da take Asarok, ba inda aka fita saboda irin wannan yanayi da ake ciki na wannan cuta ta COVID-19 wato coronavirus. Amma duk da haka an yi nishaɗantarwa a cikin wannan bila. Wannan rana ce ta farin ciki ga iyalan Janar Muhammadu Buhari, haka zalika da iyalan Muhammad Turad. Kamar yadda muka ga, Aisha Buhari ta wallafa a shafinta na Instagram inda ta ce alhamdulillahi, ma'ana kenan ta ji daɗi, Allah ta gode mai da aka ɗaura wannan aure. Kusan dama yanzu abin da yake gaban Aisha Buhari ba wani abu bane ba illa ta ga wannan 'yata wato 'yar autata Hanan ta yi aure. To yanzu gashi dai lamari ya riga ya kankama, an riga da an ɗaura aure. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah Ubangiji ya ba su zaman lafiya da ita da angonta, wanda shi ma ɗa ne ga babba a ƙasar nan wato sarkin Zazzau, wanda ya taɓa yin sanata a garin Kaduna wato Sabon Gari, sannan kuma haka zalika ya taɓa tsayawa takarar gwamna kamar yadda muka ji. Babu shakka Muhammad Turad shi ma ba ƙarami bane ba, saboda hamshakin mai kuɗi ne shi ma. Duk da dai dama yana bawa tsohon gwamnan Legas wato Babatunde Fashola shawarwari na musamman game da wasu al'amura nasa. Wasu dama da suna tabbatin cewar duk da ba su san waye Muhammad Turad ba, babu shakka sun san ba ƙaramin mutum bane ba. Duba da a ce mutum ya auri 'yar gidan shugaban ƙasa, babu shakka ba ƙaramin mutum bane ba, domin kuwa ko da a inda za su haɗu kai kasan cewar idan kai ba babban mutum bane ba, ba yanda za a yi kaje inda za ku haɗu da wannan yarinya. Sai dai an ce rabo na minallahi, idan Allah ya yi nufinsa akan abin da kake ganin ba zai yiwu ba sai ya yiwu. To Allah ya sanya alheri akan wannan aure da aka ɗaura, Allah Ubangiji kuma ya ba su zaman lafiya. Ku ci gaba da sauraron wannan gawurtacciyar tasha tamu mai kama ku bidiyoyi da labarai masu ɗumi-ɗumi. Idan ba ku taɓa dangwala mana alamar subscribing ba, to ku dangwala mana, kana ku dangwala ƙararrawa, domin haka ne zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyoyinmu da labaranmu masu ɗumi-ɗumi. Mun gode masu sauraronmu bisa sauraronmu da kuke a wannan tasha a kowace rana, kowane lokaci. Ku danna subscribe
domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.